assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da zan ci gaba da karanto muku littafin Aisha Humaira wanda maman mama ta rubuta, ni Husni Sani nake karanto muku. Masu sauraron mu idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda mama ta ce Aisha Allah yi miki baiwa kuma insha Allah wannan baiwar za ta kai inda ba ki taɓa tsammani ba. Kafin mu ɗora muna roƙon ku da ku danna mana subscribe a tashar mu ta MBS Nanis da Najma TV. Aisha Humaira littafi na 5. A ranar da yamma sai ga waya daga DC zuwa mama. Bata san namba din ba dan haka sai da ta kusa kasaya sannan ta dauka da sallama ya ce Hajiya Maryam ce ta ce ita ce da wa nake magana ya ce kina magana da DC na Federal University. Da sauri ta fara gaishe shi muryar da har tsotsewa take ya amsa mata da fara'a sannan ya ce dama haka kuka iya girki ba ku sani ba muna can muna kashe kuɗin mu a waje ashe naku ya fi daɗi cikin fara'a da jin daɗi ta ce tanki sa ya ce gaskiya mun ji daɗin abincin ku sosai kin iya girki ta sake cewa tanki sa amma ba ni ne ba yarinya ta ce ta ci ni iya girki sosai ce is that so then tell her that I have a job for her muna son za ta rinka yi mana girki breakfast da lunch kullum sai dai muke bilin din ku duk wata mama ta rinka yi masa godiya kamar za ta rukusa a kasa duk da ba ganin ta yake ba ta ji daɗi sosai saboda ta san za su samu kuɗi sosai sannan kuma hakan wani ci gaba ne a bangaren Aisha tunda ta gaya wa Aisha ta kasa rufe bakin ta danda ta ji daɗin cewa wani ya yaba da abincin wani next as DC ya yaba mata shi ke na ita abin da take bukata. Tunda ta koma gida Umma ta lura cewa yau tana cikin farin ciki amma ba ta ci mata kuma har sai da suka haɗu suna cin abincin dare ta ce a dushe su duk suka aje cokalan hannunsu suna kallon ta. Umma ce ta ce gora na Aisha ta ba su labarin abin da ya faru kuma aikin da DC ya bata. Umma murna ta ja Aisha cikin ta rungume aka yi ce amma Rabi'a ya kamata ta yi wa Maryam magana dole ta rinka ba Aisha wani percentage a cikin kuɗin da za ta ke samu tunda dai aikar za ta ke yi mata bautar banza ni ma na samu in rage kayan ɗakin da yake kaina. Khadija ta ce wait har kuɗi za ta ke samu sosai a baici imana ai kamar kwangila ce za a ke ba su kuɗin da za su ke samu sai ya ninka kuɗin da za su ke kashe. Khadija ta ce to Allah ya rufa asiri kar ta je ta kwasta a koro su daga ita har mama da sauri Ima ta ce wannan wani irin mugun baki ne wannan Khadija ta haɓa baki ta ce ba mugun baki nake ba kawai ina duba possibility din faruwa haka ne daga haka ta miƙe ta shiga wata ɗaki dan ta zauna a yana ta plan din yadda zai ke ajiye kuɗin in an samu da irin abubuwan da zai siya da su. Aisha tana shiga ɗaki ta fara shirin kwanciya ta ɗauka ma Khadija bacci take tana kwanciya ta Khadija ta ce don't let this get into your head that don't let gwara ki tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ki. Aisha ba ta bari maganganun Khadija sun shiga ranta ba don haka ba shigar ta fara aikinta tun daga ranar kullum aikinta shine abincin sanad da sassafe take sa ta yi breakfast aka yi musannan ta yi lunch shi ma aka yi kullum ƙara ƙwarewa take akan girki kullum ƙara innovating sabbin girkuna take kullum kuma a kullum sai an yaba mata aka gama first semester result ya fito ga mamakin Aisha sai ta Khadija duk ta ci courses ɗinta ta ji daɗi sosai har ran ta fidda cewa Khadija daga ita take da tace za ta yi karatu ana kuma second semester duk suka ci gaba da al'amuran by now Aisha ta saba sosai da student ɗin da suke zuwa cin abinci gurin dan har zama take tsira da yawa daga cikin su sun san ita take yi wa BC abinci dan har lallaba ta suke ta sun musu ɗinta a cikin su akwai Nura Bafulatan ne tunda ya fahimci Aisha ita ma Bafulatan na ce shi ke ne makale mata kullum in ya zo cin abinci ba ya zama inda table sai dai ya ja kujera kan kanta yana ce yana yi wa Aisha hira da Fulatanci tun ba ta yi masa har ta saba sai ta zauna sun ta yarawa. Duk da suna cewa zagi su suke dan sun san ba sa zai ran ne ya takura mata ce ta zo ya zaga da ita cikin makaranta tunda ita ba ta taɓa shiga ta da ni ba a first ta ƙibe shi amma daga baya sai ta fahimci zai is no harm in doing that da na kafa a fuskarta da haka babu wanda zai yi mata wulakanci kuma lokacin babu abin da take amma duk da haka sai ta ji hannun binta suka tafi tare suna tafiya suna yi raina yi mata bayani duk inda suka je aka suka zama zagar all sides suka tafi new side a nan ne yana mata wani gadin mai kyau da ya shafi da fulawi da bishiyo gurin ya yi lublin sam babu rana ta ci kai nura gurin ya yi kyau amma yin dariya yana baza hannayensa ya ce welcome to the love garden where all the creams in food take place ta ce cream kuma wani irin creams ake yi a makaranta ya ce ina yi miki bayani da za ki gane ba amma bara Allah ya sa kina da rabon gani sai ki gani da irin ki a lokacin za ki fahimci abin da nake nufi. Aiko suna cikin zaga Aisha ta ɗan nisa da su
Nura idan ta ya gani mata abin da kanta ya kasa ɗauka ba sai da namiji ta gani a cikin wani lungu a zaune macen ɗare a kan cinyar namijin da roba ice cream a hannunsa yana ba ta a baki da kuma sai shagwaba take zuba masa yana dariya a shafan da riya sai an da ta tsaye a hankali ta furta Khadija da sauri yarinyar da ta cinyar namijin ta ce Khadija ce kuwa amma ba Khadija da suka fito daga gida tare ba. Wannan Khadija babu hijabi a jikinta, wando ne wanda ya matse ta sosai sai sleeveless riga an kwale ta ko rabin kanta bai rufe ba kusan rabin kirjinta a waje. Aisha zai ta yi wani yawon baki ta baki ɗaya ƙasa ta kafa Khadija da idanuwansa. Khadija ta yi sauri ta ɗauki kasar da sa ɗinsa Aisha. Nura ya matso kusa da Aisha a kin ga irin abin da nake gaya miki wannan yarinyar sananniya ce a makarantar ne irin waɗannan kamata ya iya cire su daga makaranta su yi musu aure. Aisha ba ta iya ba shi amsar kanta kawai ta gyara tana ƙoƙarin daidaita numfashinta sannan ta ce you are right I had seen enough zan koma kici yayyayye da ita arasa zagayen amma ta ita kaɗai ta sa abin da take ji a ranta ta yaya za a yi ta gaya masa cewa Khadija kanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya har suka kuma cikin kaftere a hankalin Aisha baya jikinta suna zuwa sai sauta ta shige toilet ta rufa kanta ta fara kuka tana kokowa rayuwar kanwarta da irin halin da ta saka kanta. Sai da ta gama kukanta ta rarrashi kanta sannan ta dawo ɗaki ta zauna tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Khadija ba ta jin maganar Umma da Abba ma ba ta ji maganar Umma da Abba ma ballantana maganar ta amma kuma haƙƙinta ne ta gaya mata don ta ko a gurin Ubangiji. Ta san cewa Khadija ta san ta ganta don haka ta yanke shawara in sun koma gida za ta yi mata magana duk da ta san ba za su kwashe da daɗi. Sai godiya ga Allah saboda da ƙarfin fuskarta ba don shi ba da kuwa in ya ganta sai ya san ta yi kuka. Tunda ta koma gida ta tara Umma ba ta jin daɗi don haka ta tafi ɗaki ta kwanta abincin dare ma kaɗan ta ce ta ƙoshi. Tunda Khadija ta da gida ta ƙi da ta haɗa ido da Aisha dare yana yi kuwa ta ce gurin zancenta bata dawo ba sai a haka kawai Aisha ta ji ba da ta yadda da abin da Khadija take a gurin zance ba amma babu yadda za ta yi da tunda ta shigo ɗakin bata ce da Aisha komai ba sai shirin kwanciya tana ɗan waƙoƙinta sannan ta kwanta ta tsowai ta fara tafi a hankali Khadija Aisha ta fara yi mata magana Khadija na ganki faɗa ta banza ta rabu da ita kamar ba ta ji ta ba sai da ta maimaita sannan ta ce na sani ai sai me kuma mamaki ya kama Aisha ta ce yanzu Khadija rayuwar da ta zaɓar wa kanki kenan yanzu sai biyar da Umma da Abba suka baki kenan me ke nema a duniya Khadija ina kike tunanin wannan hanyar da kika ɗauka za ta bulle da me kike tunanin zai faru idan da a ce Umma ce ta ganki kamar yadda na ganki ɗazu. Khadija ta juya mata ba ta ce ai sai ki yi kuma tunda ba Umar bace ta gani ai shi ke sai dai in munafunci zaki min sai ki ga mai isan hawaye ne ya fara zubowa. Aisha ta miƙe sau ta ce idan Umar bata ganki ba ai Allah yana ganin duk abin da ke a gaban mutane da wanda kike yi a bayan idan mutane shi ya kamata ki tsoro fiye da Umar. Ita ma Khadija ta miƙe sau na cikin faɗa ta ce a wa'azin sakin har za a ga masu sai da abinci lalata shi wanda na gan ku tare ne menene haɗin ki da shi wa ya san me kuke aikata a cikin kicin ko kina nufin ba mu da labarin yarinyar BC da take yi masa girki kullum. Aisha ta zafin abin da Khadija din ta yi masa amma ta fahimci ƙarya take ta faɗa haka ne kawai saboda ta ɓata masa rai ta ce Allah shine shaida su ne ke kanki kin san abin da ke faɗi faɗa ba haka bane. Me ya shawara ce nake ba ki gyara rayuwa tun kafin lokaci ya kure wallahi da na san abin da kike yi a makarantar kenan wallahi da ban miki exam din ba. Khadija ta bude ido ta rike ba ta ce tabbas dama na san wannan ranar za ta fi ranar da za ki goranta min akan result ɗin ki to ki bari duk sanda na gama karatu na fara aiki ki faɗi ko nawa ne kuɗin exam ɗin na sai in ja ki. Aisha ba ta ce komai ba ta jiya sai kwanciyar ta tana jin duk ranta babu daɗi sun jama a haka sannan Khadija ta ce kin san dai ba kwakwalwar karatu ne da ni ba wannan da ka gani shine yake min test duk test ɗin da za a yi mana shi yake zuwa yi min akwai mai yi ma asani shi ma da su nake har haɗa CA na idan exam ta zo kuma sai in lallaɓa lecturers ɗin su ƙara min mark. It is just for level 1 kafin mu shiga su zan dage in yi da kaina kafin nan ma an yi mana aure kin ga shi ne su na rabu da su. Aisha ta suka baka ƙara mata zafin zuciya Khadija ta ce ba ta da su da ta ce ni dai ba za a raba alhaki da ni ba ko ki gyara halin ko kuma wallahi next time ina ganki da wani sai na tara afka. Da rana ta ja bargo ta lallaba ta bar Khadija duk da cewa Umma ba ta yi wa maganar
ake ba wa Aisha kuɗi ba. Nan sai ga mama da kayan kin ta zo ta kawo Aisha dogayen riguna da kayan kwalliya da turaruka masu daɗi sannan da kuɗi masu kauri ta ce a ba wa Abba ya saka albarka. Umma ta karɓa amma mama ta ajiye mata ce ai ba wai biyan Aisha ta yi ba kawai dai kyautata shi. Abba yana so aka bashi kuɗi ya karɓa baki har kunne ya ce dama ina so in sai wa yaran nan wayoyi irin na sauran 'yan mata don ma Allah ya bani shiryayyun 'ya'ya amma a ce 'yan mata kamar waɗannan ba su da wa. Aisha kawai murmushi ta idan ba za ta iya kirga yawan wayoyin da Khadija take da su ba dan ran har ba ta guda ɗaya sai ta karɓa. Abba yana fita ko sai gashi da wayoyi guda biyu Tecno W3 second hand ya kawo wasu Aisha. Aisha ta rubuta ta kaza ta ce mun gode Abba Allah ya saka da alkhairi. Khadija ta ce na gode Abba na Allah ya bar min kai. Yana dariya ce amma Allah ya muku albarka duk suka amsa har nan umma ta zauna ta yi musu nasa akan kar su bari samun waya ya zama sanadiyar lalacewar tarbiyyar. Aisha ta ɗaga ta kalli Khadija ta kai ta wani nutsu tana sauraron nasiha tamkar tana shigar ta da gaske. Mu sani yan uwa idan Allah ya maka baiwa kyau to yana jarabta ka ne da yadda za ka yi shi. Mutum sau da yawa yakan jefa shi a bala'i. Duba tarihin Annabi Yusuf jarabawa da Allah yake wa kyakkyawan mutum kwatankwacin jarabawa da ke wanda ya ba wa dukiya ne ya danganta da kyawun zuciyarka. Wani lokacin zai iya zama maka bala'i wani lokacin kuma alkhairi. Allah ka ba mu ikon cin duk ƙananan jarabawoyin da ka tanadar mana a duniya. Amin. A nan na kawo ƙarshen littafi na 6 littafi na 5 sai mun haɗa a littafi na 6.